Ya dangantakar ka take da Muktar ne? Saboda na ga ka damu da shi sosai. To, Muktar amini na ne. Domin kuwa abokina ne tun na yarinta. Tare muka taso da shi tun muna 'yan yara. Allah sarki. Yalla bai. Ina roƙonka dan Allah dan Annabi. Idan har Muktar mutuwa yi, dan Allah ka sanar da ni mana. Domin ina ganin kamar a yanayin da nake a yanzu, na kai in jure rashin koma waye kuma duk alaƙar da take tsakanina da shi. Wato na yi la'akari da wani abu, ka san an ciyo da gobe sai Allah. sai Allah. Haka yake. Kullum in baro gidana tun safe in zo wannan waje naku in yi ne ba abin da nake. Allah ya Allah bai na gaji. Sai nake neman alfarma in za ta yi a banna a gida in rika zama ina hutawa kafin buɗe ofis ina ya zama na in ka ga na zo nan sai sati haka. Ka san wannan mutumin? Kana nufin wannan shi ne kashe Muktar? Menene hikimarka na faɗan haka? Idan ba shi ne ya kashe Muktar ba, me ya saka za ka nuna min hoton shi a daidai lokacin da na buƙaci in ji ba a sanya ɗan uwana ya mutu? Wannan shi ne Alhaji Sada, kuma yana da kamfani Sada Investment. Alhaki, alhaki.